Jama'a masu bibiyan mu a sashen mu ta Hausa Coding TV, assalamu alaikum. Kamar yadda muka muku alƙawari na ci gaba da kawo muku darussa masu ƙayatarwa a wannan tasha ta mu ta Hausa Coding TV. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin, muna jan hankali ga 'yan uwanmu da cewa ku dole ku yi mana subscribe domin mu ci gaba da kawo muku waɗannan darussa masu ƙayatarwa. Darasin mu yau za mu koya yadda za ka fito da lambobin da aka taɓa kiranka ko aka taɓa kiran budurwarka na tsawon shekara. Kamar yadda na faɗa a cikin bidiyo na gabatarwa, to ɗaya daga cikin darasin shine za mu gabatar a yau. Insha Allah za mu shiga cikin shirin. Da farko dai za mu yi amfani da wani application wanda ake ce ma E2PDF. E2PDF application ne da ka samu a kuma website ko kuma kaje a Play Store. Ga mai amfani da wayar Android yana da damar da zai je a cikin Play Store ya sauke wannan application. Bari mu demonstrating na yadda za mu sauke wannan application na E2PDF. Na farko dai ga Play Store ɗinmu nan za mu danna shi, sannan ka dai tabbatar da cewa data ka a kunne take. To bayan mun buɗe Play Store, gashi nan ya buɗe mana, sai mu zo a nan sama wurin searching, sai mu rubuta sunan application kamar yadda na faɗa muku, E2PDF. Idan ka sanya shi kamar haka, sai ka danna alamar search, wato neman shi application. Idan ka latsa kamar haka, sai mu jira shi saboda matsalar karfin network baya buɗewa da wuri. Bayanan yana ta processing. To alhamdulillah, yanzu da application ɗinmu nan ya buɗe, E2PDF backups store. To idan ka zo nan mu za ka ga maimakon install ya sanya maka off. To ni nan already ina da application din a wayata, saboda haka ga wanda bai da application din zai sanya mashi install. To mutum da muna da shi a wayar mu, kawai zan latsa off ne, sai mu latsa off. Idan muka latsa off, to ga interface din application din nan, wannan shine interface din application din, amma za a gan shi an yi categorizing na gida biyu, akwai sama akwai ƙasa. To za mu manta da sama ne, za mu ɗauki ƙasan. A ciki a nan ƙasa za a media backup printable, inda aka yi listin SMS call log gabaki da SMS call log, contact, SMS statistic, call log statistic. To a nan sai mu zo mu danna wannan ƙasan, click continue, sai mu latsa shi kamar haka. Za mu jira dawa ga next interface nan ya buɗe mana. A nan sai mu duba daga cikin waɗannan menus da ke akwai, me muke so mu yi. A nan za mu duba a cikin menus ɗin nan da ke akwai, me muke so mu yi. Saƙonni ne muke so mu ciro, ko general call log, ko contact, ko specific contact log, ko SMS statistic daily, call statistic. To dukka daga cikin waɗannan, duk wanda ka zaɓa zai yi. To muna so mu ciro kiraye-kirayen da ake yi ne, saboda haka sai mu latsa general call log. Ga za mu latsa shi kamar haka. To alhamdulillah, ga next interface nan ya kawo mana, inda ya ba mu call log details, ko kuma call, dial call, ko kuma receive call, ko kuma miss call. To tunda gaba ɗayansu muke so, da miss call, da dial call, da receive call, he mu bar shi a na ɗayan shi nan. A nan ƙasa ga inda kuzo ɗinmu ne yake blinking, nan za mu sanya sunan file ɗin da za yi mu extracting ɗin wannan call log details. Saboda haka he mu ba shi suna, bari mu ba shi suna Katsina. To ga suna kamar haka na ba shi, sai mu ce export to PDF.
za mu yi exporting, sai mu latsa exporting. To ga nan yana ciro mana waɗannan kiraye-kiraye da aka yi. Gashi nan saboda rashin ƙarfin network dole sai mun jira zuwa wani ɗan lokaci. Sai dai har yanzu muna jan hankali, muna kira ga al'umma da cewa ku daure ku yi mana subscribe a wannan tasha tamu ta Coding Zone TV 2. Alhamdulillah, idan muka duba aikinmu nan ya yi mana, sai dai abin da na ta shi ne akwai baya na yi magana cewa na shekara 2. Idan ka bude shi a sama ai za ka ga ya baka date na daga ranar da kake so ka ciro shi da date zuwa ranar da kake so ya ciro maka. To a yanzu ga call log details namu nan, idan ka duba za a ga number nan wadda na kira, ga sunan mai nambai, ga phone number, ga time din da na kira nambai, dukkan su nambobin, ga duration din kiran da muka yi, ga wani irin kira ne muka yi, kira ne na yi mashi koko shi ya kira ni koko miss call ne. To wannan shine darasi namu, da fatan al'umma kun ji daɗin wannan darasi, kuma za ku ci gaba da bibiyan mu a tashar mu ta Hausa Coding TV domin kawo muku darussa masu ƙayatarwa. Insha Allahu a darasin mu na gaba zan nuna muku yadda zaka sama takarda hannu lokacin da takardar tana America kuma kana nan gida Najeriya. Na yi batun nan a cikin bidiyo na shi ma na gabatarwa, amma na san mutane da ya za su riƙa mamakin abin. To insha Allahu a darasin mu na gaba za ku ga yadda abin yake. Sannan ina ta ƙara kira gare ku na cewa ku danna mana alamar subscribe. Mun gode, sai mun haɗa kashi na gaba.